Me canjin 200 ta jiya? Ni ce. Ai kuɗi na wahala yanzu. Babu 200 nan ko yanzu. Sai dan gara miki 200. Gaskiya dai ban ji daɗi ba. Kamar ya? Saboda abin da ka mun jiya. Na kilishin da ka bani jiya yayi tauri da yawa. Wannan da baki jiya tauri da yawa? Yayi tauri gaskiya. Kai ki haƙuri. Wallahi laifi na ne ban gaya miki ba. Ai jiya tsohon buri na samu. Inna lillahi. Ku shiga YouTube channel ɗinmu mai suna RABO TV domin samun interview comedy ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ku mana liking in bidiyon nan. Hello? Na shiga YouTube channel mai suna RABO TV. Danna subscribing danna alamar ƙararrawa gode. Hello. Ka da zuwa tashar RABO TV inda wannan ne farkon zuwan ka manta ka danna mana subscribing sana ka danna mana alamar ƙararrawa yanda daga mun saki sabon comedy zaka gan shi kai tsaye sannan kai mana liking kai mana sharing.